Amfanin ayaba. Jaraba da kanka. Ci ayaba 2 sannan a bi ta da kofi 1 na ruwan zafi a yi mamaki. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautata har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, ayaba ɗan itaciya ne mai matuƙar amfani ga ɗan adam. Masana sun yi bayani game da fa'idar ayaba domin tana ɗauke da sinadaran da ke taimakawa jiki matuƙa ta ɓangarori da dama. Haka ma ruwan ɗumi yana da tasa fa'idar domin shi ne hanya mai sauƙi wajen inganta lafiyar ɗan adam. Shan ruwan zafi yana taimakawa wajen saurin narkar da abincin da yake ciki, ma'ana yana taimakawa da sauri wajen narkar da abincin da yake ciki. Shan ruwan zafi yana samarwa da jiki ruwan da jiki yake buƙata. Don haka shi ma ruwan zafi abu ne mai fa'ida wanda ko shi kaɗai aka yi amfani da shi za a dace. A wannan bidiyon za mu yi bayanin ɗaya daga cikin amfanin ayaba idan an haɗa ta da ruwan zafi, wanda malamai suka zayyana wannan haɗin shi ne haɗin ayaba 2 da kofi 1 na ruwan zafi. Ku biyo mu domin samun fa'ida. Abin da ake buƙata: a wannan haɗin 2 ne. Na ɗaya, ayaba guda 2 mai kyau. Na biyu, ruwan zafi kofi 1. Ku biyo mu ku ji yadda ake amfani da wannan haɗi. Yadda ake amfani da shi: ci ayaba guda 2 sannan ka bi ta da kofi 1 na ruwan zafi. Za ka yi mamakin amfanin da za ta yi ga lafiyarka. Irin wannan haɗi shi ne haɗin karin kumallo na safe, ma'ana ana haɗa shi ne da sassafe kafin a karya. Me son rage teɓa? To wannan haɗin shi ya dace da shi. Wannan haɗin yana aiki a zahirance, kuma wannan haɗin yana aiki a madadin wasu nau'ikan abincin. Ayaba za ta yi maka aiki wajen rage ƙiba ba tare da dukufa wajen motsa jiki ba. Abin da kawai za a yi shi ne a dinga cin ayaba kafin a karya, sannan za a iya cin ayaba kamar yadda aka saba, ma'ana a ci ayaba kafin a karya ba tare da an haɗa ta da ruwan zafi ba. Wannan shi yake aiki sosai wajen ƙara kuzarin maza. Da namijin da yake so ya ƙara kuzari, to ya dinga karyawa da ayaba kafin ya ci komai. Ko da bai haɗa ta da ruwan zafi ba, to insha Allah zai samu ƙarin kuzari ba tare da ɓacin lokaci ba. Abu mai muhimmanci da ya kamata a sani game da ayaba shine, ita ayaba ba a haɗa ta da wani nau'in abincin, saboda idan aka haɗa ta da wani nau'in abincin za a sami matsala wajen markaɗa abincin da ke ciki. Haɗa nau'ikan abinci kala-kala lokaci ɗaya, ba ma ayaba ba, a ciki zai iya haddasa samun sinadarin alcohol wanda shi ke ruɗa ciki, ma'ana za a samu gas a ciki wanda zai ruɗa ciki, wanda hakan yana ba wa hanta matsala. To don guji samun matsalar hanta, lalle ya kamata mu nisanci cakuɗa abinci kala-kala a lokaci ɗaya. Saboda haka kada a kuskura a haɗa ayaba da wani abincin a lokaci ɗaya. Za a iya cin wani abincin bayan an yi wannan haɗin. Ayaba 2 da ruwan zafi kofi 1 da minti 45, ma'ana
bayan an ci ayaba da ruwan zafi a lokaci ɗaya, to bayan minti 45 mutum kuma zai iya cin wani abincin, wannan ba matsala. Amma a haɗa lokaci ɗaya shi ke haddasa matsala ga jikin ɗan adam, don haka sai a kiyaye. Da fatan Allah ya kare mu da lafiya. A tabbata ayabar da za a yi amfani da ita mai kyau ce, kuma ruwan zafin ya zama tsaftatacce, ma'ana ya zama tsaftatacce kuma ya zama ba tafasasshe ba, ta yadda ba zai cutar da mutum ba. A sani, ayabar da aka saka ta a firinji ba za ta yi wannan haɗin ba, don haka kada a saka ayaba a cikin firinji kuma a buƙaci za ta yi wannan aiki. Kada mutum ya gwada da irinta kuma ya ga ba ta mai komai ba ya zargi mu. A'a, ya zargi kansa, domin shi ne ya haɗa da ayabar da aka sanyaya ta a firinji, wasu sinadaran da ke jikinta sun mutu, don haka a kiyaye. Ga wata fa'ida: idan ana cin abinci, a dinga zuƙar ruwa kaɗan-kaɗan, amma kada a sha ruwa da yawa bayan an gama cin abinci. Wannan wata fa'ida ce a kowane irin abinci, musamman abincin da ya danganci mai ɗan tauri. To in kana ci, ka ɗan dinga zuƙar ruwa kaɗan, kana ƙara masa laushi a bakinka, domin ya taimakawa masu markaɗa a ciki, domin ka markaɗe abincinka cikin sauƙi. Da fatan za a yi amfani da wannan fa'ida. Za a yi amfani da wannan haɗin tsawon kwana 7 kenan, sati ɗaya, kwanaki 7 za a dinga yi. Kullum za a yi da safe kafin a karya. Idan an fara misali ranar Asabar, to ba za a kammala ba sai ranar Juma'a, kaga kwana 7 kenan. Bayan an yi amfani da wannan haɗin tsawon kwana 7, za a ga bambanci, za a ga babban canji. Domin idan da wandonka ƙato ne yana maka daidai, to sai ya dawo ya maka kaɗan, sai ka canja wanduna, saboda ka samu fa'idar rage ƙiba da teɓa. Don haka a jarraba a gani. Ƙiba za ta ragu ba tare da motsa jiki ba. Gyara jikinka ko gyara jikinki da gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci, ba tare da wahalar da kai wajen motsa jiki ba. A nan ba ana zargin motsa jiki ba ne ba, amma komai ana buƙatar sauƙi. In kana so ka samu sauƙi, to lallai yana da kyau ka fara da wannan, kuma ka auna cikinka ko ki auna cikinki kafin ki fara. Bayan kwana 7 sai ki auna ki gani wani irin natija ko wani irin sakamako kika samu. Za ki samu sakamakon da zai baki mamaki. Ke dai ki jarraba. Idan an ji daɗin wannan bidiyo, a yi like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. A yi subscribe domin samun sabbin bidiyoyi. Allah ya sa mu dace, amin. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. A yi amfani da abin da aka saurara domin samun dace. Yi subscribe yanzu, dan na subscribe domin samun sabbin bayanai akan fa'idoji kala-kala.